Vedio Blog TV. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa cikin wannan channel mai albarka AU Blog TV. Idan wannan ne farkon shigowarka, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Yau insha Allah za mu nuna yadda za ka yi downloading din bidiyo daga Facebook zuwa gallery ɗinka. Sakamakon za ka ga wani yana yin kallo a Facebook ya ga kuma bidiyon da burge shi, to amma kuma bai sanya zai yi downloading ɗinsa ba. So insha Allah yau za mu nuna yadda za ka yi download ɗin bidiyo daga Facebook. So ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. So bayan ka shiga Facebook kamar haka, bangaren bidiyoyi, kana zuwa bangaren bidiyoyi sai ka shiga bangaren bidiyoyi kamar haka. Zaka ga bidiyoyi suna budewa kamar haka. So sai ka zabi wanda ya burge ka, wanda kake son yin downloading ɗinsa. So ni yanzu bara in zabi wannan din nan, shi nake son in yi downloading din shi. Sai ka zo ka taba wannan alamar share din. Kana taba alamar share din nan sai ka zo ka yi copy link. Bayan ka yi taba ta, za ka ga wani option ga sunan za su bayyana. So ga wasu icons nan sun bayyana, sai ka zo ka taba copy link din nan kamar haka. Kana yin copy din sai ka zo ka minimize a cikin wayarka, ka fito waje sai ka shiga wannan application din da na ajiye maka link din sa, ka yi downloading din shi, sai ka zo ka shige shi kamar haka. So gashi nan ya ce what do you want to do this video? SD downloading, HD download, audio download. So idan kana so kai downloading din wannan bidiyo, gashi nan an maka zabi uku. Idan kana son ba bidiyon kake son yin downloading ba, audio kake so, ma'ana so kake kawai ka saurari abun ba so kake ka kalla ba, sai ka taba wannan audio download din domin kai downloading ɗinsa. Shi kuma wannan SD download din shine wanda zaka iya ajiyewa a cikin memorin ka ko kuma wayanka. Shi kuma wannan HD download din shine yafi kyau a ciki. To bidiyon ma yafi kyau. Wannan HD download din shine bidiyo mai kyau wanda zaka ganshi fiyo ya fito da hasken shi sosai. Shi kuma wancan ba lallai gaskiya ya kasance mai haske ba, amma duk wanda ka taba a ciki da ka iya yi downloading ɗinsa. Sannan in kuma ba downloading ka zo yi ba, kawai kalla za ka yi, sai ka taba watch din nan, sai ka taba, kana taba za ka yi kallon ka daga wancan bidiyon. So yanzu kuma idan downloading din za ka yi, ni yanzu bara in yi downloading tunda magana muke akan yadda za ka yi download daga Facebook zuwa gallery ɗinka. So yanzu bara in taba wannan SD download din. So bidiyon ma gashi nan har yayi download. So sai inda zaka inga kallon wannan bidiyon naka, ko kuma ka tabbatar yayi download ko kuma bai yi ba. Misali ka zo ka dauko mai nauyi, kana tunanin ya zo ko bai zo ba, so sai ka zo wajen nan da aka rubuta history. A nan ne zaka ga bidiyon ya zo ko bai zo ba. Ni yanzu gashi nan nawa ya zo, gashi nan Algaita Dub Studio. To gashi nan ni yanzu bidiyon da na ke so in dauko a wancan Facebook gashi nan. Yawanci za mu ga mutane masu muhimmanci ko shugabanni ko na sai a nemo mutum mai kama da kai. So idan wannan bidiyo ya burge ka, kar ka manta ka danna mana alamar like, sannan ka danna mana alamar subscribe domin